gani yau nake so a yi ta kare tsakanin ni da ki ba don komai ba korafin da kike min ya ishe ni kullum baki da wata magana illa kin yi ɗawainiya da ni kin shayar ni ko ba gaskiya ba ne to wannan gorin da kike min na shayarwa da haihuwa ta da kika yi yan barka kaza da kaza kullum gorin nan ya ishe ni na ka ba zan iya jurewa ba gara a yi ta kare yau magana shayarwa in rama miki shayar da ni da kika yi kwarai kuwa da gaske kuwa kwarai kuwa gashi ha ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ban taba ji ba ban taba gani ba ko a labari na mutanen da ban taba ji ba nono na da kasha ka biya ni na kin shayar ni na rama miki sai an ga kuma sai me waye shayar kwarai kuwa sai me wannan nona shine na kima da na sha tsala wannan kwatin dirmo na fitimayen shanu na fulani ingantattu karbi na karba sai na ga ta gori gobe sauran kwanciyar da kai a cikina ka san duk ɗaɗan halak wata 9 yake da kwana 9 da minti 9 da awa 9 to kai kuma sai da ka shekaran watan ka 15 a cikina ina da waniya kuma baka fita ta daɗi ba farke cikina akai a asibitin binni na haife ka kuma tun da ka zo ba ƙari kai ne na farko kai ne auta to ka biya ni cikin kwanciyar da kai na ciki na to in duk kusa mana ki tauye ni kirama kwanciyar da ne ta cikin naki kai ki zaune ni ka biya kuɗin da kai kwanciya a ciki na zan biya kuɗin zaman da ne a cikin naki in na biya ne me kayan biya ki din ba in na biya ki sai me wai ba komai karkarin take min kuɗin in biya ki a hankali na fara rage wa kaina nauyi na biya kuɗin shayarwa kuɗin zaunewa da kika ce ko to ce bari in miki mai kankan zaman da ne a cikin ki da kika haife ni ai kuɗin barka kin samu ki zame a cikin haddan tantan da na haife ka ba a taba sallama a gidan nan an ce mini barka ba ba a taba shigowa an ce Allah iraya ba kai sunan ka daidai da maroka ba a taba yin sunan da ba maroki ba sai anaka sarki yafe